barka da zuwa a sabuwar kafar yada labaru ta ainihi Niger Medical. Nan da gaba kaɗan muna tafe da wani sabon shiri mai suna a sasanta. Shirin a sasanta shiri ne da ke da niyyar haɗa ɓangarori biyu da ba sa gamacciji da juna domin shiryawa da sasantawa saboda cigaban jamhuriyar Nijar. Shirin a sasanta shiri ne da ke duba al'amuran siyasa, zamantakewar yau da kullum, batutuwan da suka shafi wasannin motsa jiki da kuma al'adu. A sasanta Niger Medical, nan daga baka da yadda.